gidan aure kullum yau ina bada wannan sadaka ma amare in an je yadda kika san an yi wa ɗa namiji kaciya haka take zama. Mun gane wannan a lokacin da aka kai ta aure a wannan auren da aka kai ta kin ga yanzu ba a binki a je a daddafa kaza dangi a je a kai ko ba a kaiwa to yanzu abin da za a yi shine a bata spices irin su citta kanumfari sta'anas rosemary suna nan da yawa da spices idan kun je wani makaranta a nan mu'assasatul ma'arif saliya ku je za ku je ku ga bura muku spices da yawa da za a haɗa wa amare a je suka numfari su waye a haɗa za zo a kai amarya da shi in an je bugun farko ka daina shan ruwan sanyi na sati biyu ka ta sha ruwan sanyi na sati biyu ta rika shan ruwan zafi wannan zufan yana fita sannan a rika zuwa tsarki a nema mata ko woma mun san yanzu mu yan Najeriya ne da kawai kyar muke samun wuta da yamma a dan siya mata woma na abinci ta tafasa ruwa ta zuba a ciki ta rika tsarki akai da ruwan dumi kar ta dinga tsarki da ruwan sanyi mun gane wannan ta rika shan ruwan dumi kuma ta tafasa da su citta suka numfari ana bata tana sha saboda jikinta ya zauna da kyau idan kuka lura matan da matan yanzu idan mace ta yi aure ta fita bariki sai kiga wani ya kama ta ya ajiye saboda ko yanayin ne da aka mata a gyara ta sosai za ku gani ba a faɗa musu me ake yi amma a baki kaji lokacin da aka kama hannun yarinya a lokacin ake son ta ci kajin nan da ake ci kaji ba a bata kaji ta shafe su jinya take yi lokacin amma ku lura 'yan matan yanzu ba sa cikin ɗaki ba gane ba ba gani ba 'yan matan yanzu ba a ce kiga wuya kamar lema ta da gana ku buga tura ku fuska ita ba dodanniya ba haka take wallahi barkate duk kashi a wuya nan ya mokaɗe ba wani haiba ba komai saboda yanayin ne to ta je cin indomi ga kwanciya AC mun gane a bata abinci mai kyau ta ci idan babu wayannan shayin da nake faɗa ta rika shan su sosai na sati biyu kafanta ta sa socks ta rika sa takalmi kan sanyi ya rika ratsa ta don mahaifanta ya buɗu mun gane wannan a kula da ita sosai sannan a samu man zaitun man ɗanyen kwakwa da kuma zuma mai kyau sai a haɗa su equal quantity sai a haɗa ta dinga amfani da auduga in kaman ta yi wanka sai ta sa da safe ta sa da yamma saboda yanayi sannan na riga na koyar da yadda ake aski ake sa tumatir ɗaliban wanda makarantar ai dai kun sani ko koya ne amma ne a Muhammad ai ba kwaci sosai kuna ji yanzu akwai baki to na ce idan mace tana da gashi a hammata da matsi a nemo tumatiri danye a nemo what do you call it a samu tumatiri danye a samu lemun tsami ko a samu cucumber ko a samu dankalin Hausa ko dankalin Turawa duka wannan yana yi in an yi aski an gama sai a goggoga a wurin a goggoga sai mata sai a bashi kamar minti 20 sai a yi wanka sai a samu man zaitun ko man kwakwa a shashafa a wurin a ranar ki haƙuri kar ki sa roll on tukunna sai ya yi 24 hours ba zai wari ba in kika yi wa'annan abubuwan ba zai wari ba 24 hours kafin ki sa roll on mun gane wannan da Allah a kula mun gane wannan sannan wani abu da nake son faɗa yanzu kuma sai ya wuce mun gane dai wa'annan ko sannan abu ne yasa nake son kuma ku sani cewa in kin je kar ka dagaro dan Allah zakaran kwanciyar nan duk yi shi kar a riga kallon mu'amala a blue film kar ki dauki waya dan Allah ku rika jin kunyan Allah ku rika jin kunyan Allah don Allah saboda abin da zamu haifa ba wayewa bane boko zai kai mu ya baro wallahi mu zamanto masu kunya ko a auren ki ma ki zamanto masu kunya kar ki dinga daukan komai kina kallo muna gane wannan a rika tashi mijinki ki zam kina da alam din tashi shi ibada maza da yawa in an yi aure wallahi ko yaya ne ko addini ya ne zaki ga ba tashi da wuri sai kin yi da gaske muna ganewa a zamanto ana ibada akan lokaci mun gane wannan a zamanto ana ibada a yi tsafta a gyara shi yasa tun yanzu in zaki aure da yarki ki dinga nuna mata lokacin tashi daga bacci a nuna mata lokacin tashi daga bacci kar ki dinga barin ta sai lokacin da ta ga dama ta tashi ki koya mata wata 1 zuwa wata 2 ta saba da shedu in tashi da wuri in ba ka ciwo za ta yi ga mu'amala ga shara ga wanke-wanke ga dafa abinci ga makota ga dangin miji na layi sai kika ta zama wata barkate wahala to bata saba ba bacci na nayi mana sannan ku da zuwa wahala wahala saboda